everyone. As only my name is Jafar Idris. Ina yi wa kowa da kowa barka da zuwa wannan tasha ta mai albarka mai suna Red King TV. Wannan lokaci insha Allah zan nuna muku yadda za ka ɗauko a WhatsApp da nambar duk wata ƙasa da kake so, duk wata ƙasa da kake so a duniya, kamar Switzerland, Iceland, Denmark, Lebanon, Japan, Australia, Singapore, Ireland, South Korea, France, Hong Kong, Switzerland, Dubai. Duk wata dai ƙasa da kake da buƙata, su Italy ne, su United States ne, United Kingdom, Germany, Canada, Marco, Puerto Rico, Timon, Qatar, Cyprus, United Arab Emirates, Dubai kenan, Greece, Spain, Bahrain, Ethiopia, Korea, duk duniya duk inda kake so ka ɗauko za ka ɗauko. So abinda za ka yi kawai shine guda ɗaya. Za ka taho nan, za ka zo ka shiga, kana zuwa abinda za ka yi, za ka zo ka rubuta text now. Kana rubuta shi gashi nan, za ku gan shi gashi ya fito. Wannan shine text now, sunansa kenan. Wannan shine abin nan ɗinsa, logo ɗin shi. So abinda za ka yi kawai shine guda ɗaya, za ka zo ka yi downloading ɗin shi. So abu ne mai sauƙi, ba wani mai wahala ba ne ba. Ɗan yi haƙuri, wajen ne akwai ɗan matsalar network kaɗan, baya tafiya da sauri. Shi wannan abin nan ɗin da ake ɗaukowa kamar irin Frank hack ne, da za ka ɗauko number wata ƙasa ka tsokani abokinka ko ƙawarka ko budurwarka, something like that dai. Kamar irin wannan dai, ya danganta dai da kaiwa za ka tsokana ko wa kake so ka yi wasa. Shi ne da zarar ya gama downloading ɗin, ɗan yi haƙuri network ne. Da zarar ya gama downloading ɗin, abinda za ka yi shine guda ɗaya kawai. Za ka iya shiga ta cikinsa, za ka iya fita. Gashi nan mutum miliyan 50 ne suka downloading ɗin shi. Daga kan ɗan shekara 4 zuwa sama su suke iya yin downloading ɗin shi. So abinda za ka yi kawai, sai ka zo ka fito. Kana fitowa sai ka zo ka neme shi. Gashi nan inda ya fito, gashi nan. So me za ka yi, sai ka zo ka shiga. Gashi nan ya ce ma sign off. Gashi nan a ƙasa za ku ga an sa already have the account log in. So baka da account, sai ka yi sign off. Wannan green purple ɗin shine sign off. So kana danna sign off zai kawo ka, gashi nan ya ce sign up for text now. So gashi nan za ku ga anan an sa email, ƙasa kenan an sa email, sign with email, continue with Facebook, continue with Google. So account dukkan wata waya tana da email ɗinta. So za ta iya yiwuwa kana amfani da wannan email ɗin, za ta iya yiwuwa kuma da wani email ɗin kake amfani wanda baya kan wayar. So shine aka ce sign up with email. Shine za ka danna email ɗin sai kai typing da kanka. Idan kuma kan na Facebook ɗin kake so, kawai za ka shiga cikin Facebook ɗin directly kawai ya kai ka. Idan kuma akwai wannan ɗin me yake da suna a kai, wannan akwai email ɗin da kake so kai amfani da shi a kai, so kawai za ka danna wannan Google with continue. Bari mu danna Google with continue ɗin mu shiga. So wannan kun ga email ɗin da yake cikin wayata ne gaba ɗaya, ga su nan. So bari mu zaɓi guda ɗaya, bari mu zaɓi wannan mai amfani da shi. So zai ɗan yi loading ne kaɗan. So gashi nan ya ce get phone number. So wa'annan code ɗin da ya kawo mana su ne yanzu wa'annan phone number ne kamar available. Wannan din na America ne. So wannan da kuke gani wajen nan da aka yi jan layin nan, shi kuma ya ce change the area number. So idan kana so ka canza ne, kana so ka canza area code, idan kana so ka canza, ka zaɓi kai area da kake so, kamar ta America ko Switzerland ko London ko duk wata ƙasa da kake da buƙata, sai ka zaɓe ta. Wa'annan su kuma da kuka gansu,
su wayannan wayanda suka bani ne, kamar sun bani ne suka ce in zaɓa a ciki ka, saboda yanayin ba lokaci sosai da za mu tsaya muna dudduba ƙasashe. To ga wata namba na ƙasa bari in zaɓe ta. So gashi nan yanzu already sun ce min welcome to text now. So wannan ita ce yanzu namba ta wadda nake so in buɗe WhatsApp ɗina da ita. So me zai faru? Kawai abin da zan yi, zan fita ne daga cikin shi wannan WhatsApp ɗin, amma kafin fita bari in nuna muku wani abu. Kun ga namba ta a sama, ga ta nan. So zan shiga setting, saboda me, kun ga nambar ban san ta wace ƙasa bace ba ko ta abin nan. Bari in shiga cikin account ɗin nan. So ina shiga cikin account ɗina, idan ka yo ƙasa daga cikin account ɗin, kana yo ƙasan nan ka gani gashi nan zaka ga text now number. So kaga +1 America kenan, shine America, number ta America ce wadda na zaɓa, saboda ban tsaya duba ba da sai in abin nan. So bari in zo in buɗe WhatsApp da number. So bari in shiga WhatsApp ɗin. So kun gani yanzu zan yi login. So wannan lambar da na riga na rubuta yanzu zan rubuto ta. Kun ga already daman na yi abin nan da United States of America. So yanzu nan bari in duba lambar in sa. Abin ba shi da wani wahala, ba wani wahala ba ne ba duk a cikin abin nan ɗin. Kada ku manta ku ci gaba da yin subscribing da liking da comment, saboda mu ci gaba da kawo muku irin wannan. Kun ga yanzu already mun sa namba, za mu yi login ɗinta, siyo mana text, ba mu code kuma ta cikin wancan shi application ɗin. So kun ga nan suna tambayar mu wannan nambar daidai ce ko kuma za mu gyara. No, daidai ce. Mu tunda daidai ne bari mu continue. Okay. So duk ba wani abu ne mai wahala ba shi wannan abin nan da ku gani, ba wani wahala a cikinsa. Yanzu nan idan muka yi okay zai login. So yanzu kun ga gashi nan tana abin nan. So za su iya kiranka, za su iya ma text, amma me idan ka ɗau lokaci ba su yi ma text ba, gashi nan za ku ga an sa call me back. So bari mu ga mintunan, mu ƙyale mintunan su ƙare. Idan sun ƙare, idan ya so sai mu danna, sai su kirawo mu su ba mu lambar mu buɗe WhatsApp take, ba wai sai mun je ko ina ba. Ba su turo ba, bari mu duba ciki. Mun gani ba su turo ba kwata-kwata. Sai ka ƙara yin cikin namba ɗin ka ga daidai ne. Kun ga already daidai ne lambar da aka bamu, kuma ta America ce da aka bamu. So mu da cikin WhatsApp. So bari yanzu, saboda ka san ko normal WhatsApp ne wanda kake yin amfani da shi na ƙasar da kake ciki. So wani zubin ba sa turo code a lokacin da kake so, sai dai ka ce su kirawo ka. So bari wannan code ɗin ya ƙare, saura mintuna sakanni ya ƙare, sai mu danna call me. Idan mun danna call me, idan ya so su kirawo mu, sai su ba mu wannan code ɗin, sai mu sa shi a inda muke so. So gashi nan mun danna call me. So bari mu ɗan ba su mintuna, za su kira mu su ba mu code. Idan ya so mu kuma za mu saka wannan code ɗin a inda ya kamata, namba ta zama daidai. To ga kiran nan, kun ga kiran ya shigo, +484. Wannan nambar da kuka ga an kirawo +84 +1 484 ɗin nan, ita kuma ta America ce ita ma, amma California. So gashi nan ga code ɗin nan suna bamu, muna sakawa, kun gani. So gashi nan yanzu mun saka code already. Yanzu account ɗinmu ya zo mana, WhatsApp ɗinmu ya zama na America wanda muke so, na United States. Wannan kamar frank ne da ake yin shi, hack frank ne da kake yin sa ko tsakaninka da abokanai ko yan uwa ko whatever dai, ba wai dan ka cutar da wani ba ko dan ka damfara ko no. Kawai wani abu ne na wasa da ake yi dai, kawai dai kai tsokana ka abin nan. Saboda sometimes haka akwai wanda yake son kawai ya tsokani mutum kawai ko ya bashi tsoro. So kun ga nan suka ce sai mu sa sunan wannan WhatsApp ɗin namu, mu sa hoton da muke so. So bari mu sa Red King TV. So ga hoto nan, bari mu shiga mu ɗauko. Ku yi haƙuri, mun ɗan rufe hotuna ne saboda wani zubin kun san hotuna sirri ne. So mun ɗan abin nan ɗinsu ne, ku yi haƙuri. So gashi nan mun zaɓo wannan hoton keyboard ɗin na game. So mun sa. So gashi nan kun ga yanzu already WhatsApp ya kammala.
ya zama daidai. Kun ga nan abin nan status ɗinsa ne. Yanzu ina da WhatsApp ɗin America, zan iya yin chat da duk wanda nake so. Kun gani ga number nan za ku ganta ga ta nan a ƙasa. Number America ce, ni ma na zama ɗan America da yau. So guys, wannan hanyar za ku bi ku samu, kun ga ko ina duk ga contact ɗina nan, duk da nake so in yi wa magana, duk wanda nake so zan yi wa magana, kuma ya je mai da wannan number American da wacce na ɗauko +1 ɗin nan 772 ɗin nan, za ta je mai ya ga kamar bature ne yake mai magana ko abin nan. So bari in katse wannan kira. So kun gani shi kuma wannan shi ma yana da advantage sosai yana da advantage. Za ka iya siyan kati kai kira da shi duniya, ka kira ko a ƙasar da kake ko a waje ko a ina ne za ka iya yin kira. Kada ku manta ku ci gaba mana da liking da subscribing da share ga 'yan uwanku. Mun gode.